Hey yo, ladies and gentlemen, as already know, I go by the name of Big Name Rahims, and I'm here hanging out with DJ Auta, you know what I'm saying? Ka sani na sani sun sani kowa ya sani inda wurin kwararo sauti ne. He's the best, babu kamar shi iri he's the shop. Ku da waƙoƙi gangaren kenan kafi gwani na gwanayi ka iya ka huta a daɗe ana yi sai gaskiya.
okay, let's go. Gaisuwa na musamman ga masoyan DJ OK yana ba ku dubin gaisu. Jini dai da hanta kun sani ba mai iya raba su. Kwantar da hankalinka nasara ai ta samu. Ke ce jinin nasara da ke mu zaga nahiya mu tsallaka Indiya mu biya ta kasar Saudiya. Dole da maka godiya da kai ne da tutiya na kira ka ka zo masanciya lamarin so kai fa ka iya zuciyata ta amince da kai ina kaunar ka ina kara sauka ina kara sauka ina kara sauka ina kishin ka. DJ OK naku ne. Ni ma namu ne. Ni ma namu ne. Ni ma namu ne. Ƙarya ne duka nawa ne. To namu ne gaba daya.
DJ okay, remix naka na taɓa ni. Ayya, mu je zuwa kawai. Assalamu alaikum, sunana Kici Uti. Kuma yadda kuka sani, ni ne ba ku zafafan sauti. Wannan sautin ma na ku ne masoya. Ina duk gaisuwa, ina kuma godiya. Allah ya ku soyayya. Na ku DJ okay.
Yo, ladies and gentlemen, sunana DJ Omi da kaji dum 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 dum. Ka san sauti ne da kanta. Wannan na DJ, wannan na DJ, wancan na DJ, listen DJ okay, get out, run it out. DJ okay.
babu mamaye a wani dare soyayya. Inda wurin kwararo sauti ne, he's the best. Babu kamar shi iri he's the shop plug of good sound daga Niger State a karamar hukumar Magaman local government. Sautin kawai muke saurare na DJ OK.